da madadi na na gwamnatin jihar Neja da mutanen jihar Neja muna fatan Allah ya ba su zama lafiya Allah ya ba su zama lafiya duka wayanda suka zo daga nisa da kusa Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya mun gode mun gode Allah ya saka da ni an karrama ni an karrama ni an karrama Neja yau abinda aka mana Allah ubangiji ya saka muku da alheri ba abinda zan iya ga muku anan sai dai yi godiya ina farin ciki kuma Allah ubangiji ya bamu iko kan mu kasa muku Allah ubangiji ya bamu iko ya rike amana sai da abin cewa dan na cewa da magana zan fashe muku da kuka ya kuri ya kuri na yi farin ciki da abinda kuka Allah ya saka da alheri